ECOWAS jinfuna yadi kan gaci Najeriya labu koyo Bola Ahmed Tinubu. Ane Najeriya dottijai se imingu no fondo ngama Nizar soje wangu ga hinota iga gano Muhammad Bazum se. Usidinya Zarma 24 no angona ga hangan. Ufuro YouTube ora gananu ise subscribe yadin ammi gana Facebook obon gano an gidi labarin taje. Najeriya labu koyo Bola Tinubu Ahmad ana tirhantum gasan ba Najeriya dottijai se wala senetai kan imingo no fondo inga mu furo misadira kan gote Nizar kupo kan ite ga Muhammad Bazum Zumandi ya hare bakoyo kan bisira. Sandan matakan dikebu na labaro tabbatande Tinubu ni fondo ceci kan imingo no fondo ingama sojiyan tunandi bakonda Nizar labora ga hinota Nizar sojai ga. Diri gufangu before alhadu hane no ECOWAS na Nizar sojai no jirbi iye kan ima hinoye Muhammad Bazum se. Dimanci yadin inga ga matakiyan sambu labobon. Ine inga iga habu tare ganji Nizar da labai kango ECOWAS cire. Yadin atinno hane kan bisa Afrika labo sundurgu bero na gaksina kan aninga gano Nizar labo se kan gamanu dala miliyan wegucin dufo candi. Yadin bifo bakoyora ECOWAS na Najeriya furjin zena Abdulsalam Abubakar Donton kan amkwai gasalan da sojai kan imhinoye koyo se. Amma iman saba da care kalato nan kan Abdulsalam Abubakar da bore kan na dunkwai sannodo tun gadira. Tangamiyo kulu kan ECOWAS satago negate kan Afrika labai mute afu yadin imsu koi tareno sojai se kulgo ko yamu. Zama jirihin ka kan bisa ga kahin kuna idu labu bobo kan fun ECOWAS cire. Sandai Mali, Burkina Faso, Guinea da Chadi labai kulu ningai wana labu koi zumandi ga soji da ke. An nisare labai bayan kulbun bo ne ingai mamma misa kante Nizar. Iti yango ga ine wane wo ye bandiyan no Nizar labo se.